a malam marka ne kai ka aje babur din kenan. Wallahi fitsari ne ya kama ni. Allah sarki. Ai kai ba haka ake ba. To ya ake yi? Idan ka tashi in za ka yi fitsari. Kashe babur ake. Matsina ne shi yasa. Sannan a ɗaura kan. Idan da dama ma kana da onka ka samu ka ɗaure shi gaba ɗaya. Gaskiya ne, na gode wallahi. Da Allah kiyaye. A kiyaye da Allah. Kamar ya? Nan gaba idan ka siyo wani da Allah a dinga kiyayewa da Allah. Allah a dinga kiyayewa. Kamar ya?